Allah ya ji kan ilmu'azim birniwa. Allah ya ji kan ilmu'azim birniwa. Allah na roƙe ka albarkan manzan Allah, rabbana ka ji kan ilmu'az, Allah kyauta makwanci ne. A zamani ne shi mu'azu ya shuka abin kirki, mahaifa sun shaida, kowa ya shaida. Allah na roƙe ka albarkan manzan Allah, rabbana ijikan ilmu'az, Allah kyauta makwanci ne. Taro al'ummar Allah, na kira ga aminan shi, na kira ga iyalan shi, na kira ga 'yan uwan shi, na kira ga abokan shi, duk da wanda ya sallah ya tuna da kushewa ta yi. Allah na roƙe ka albarkan manzan Allah, ka agazawa bayinka ilmu'azu abun koya. Taro jama'ar Allah, in Allah ya baka, in ya sa ka samu, ka aikata alkhairi da sanin darajar jama'a, sai ilmu'azu abin duba. Kowan mutu ya huta, kowan mutu ya huta, kowan mutu ya huta, mutuwa rigar kowa. Tarihi ya nuna mutuwa rigar waccan, mutuwa rigar wannan, mutuwa rigana ne da hali wallahi, ta wani da na canke, tabbata da na kyautar. Tarihi ya nuna in ka je kabari malam, in ka alkaita alkhairi, alkhairin ne zai bi ka. In ka aikata makirci, makircin ne zai bi ka. In ka aikata kinibibi, kinibibin ne zai bi ka. Ranar babuwa ne, sai hali sai dai sallah, sai abin da ka aikatar. Al'umma ta yi rashi, mawaka sun yi rashi, 'yan fim sun yi rashi, 'yan siyasa sun yi rashi, talakawa sun yi rashi, ni ma na yi rashi. Ilmu'az ɗan birniwa, Allah kyauta makwanci ne.
sun shaidarsa. Haƙuri ga son jama'a, taimako ya zama jiki. Har yau ba mu bar kuka na rashin ilmu azbirni ba. Ahmad kasar mu ne mai ta'aziyarsa, ilmu asdan birni wa alakyau da makwanci ne. Allah ya ji kan ilmu azam birni wa. Allah ya ji kan ilmu azam birni